Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shine darasinmu na yau za mu tashi a zango na 3 mako na 8 darasi na 2. Aiki mai sai, aiki mai sai. Abba zai tafi aiki, Abba zai tafi aiki, sai ya haɗu da Ali, sai ya haɗu da Ali. Abba da Ali sun tafi gona, Abba da Ali sun tafi gona. Sun yi aiki mai kyau tare, sun yi aiki mai kyau tare. Abba zai tafi, Abba zai tafi. Ai mai kai, sai ki zai. Aiki sai gona, kai tafi mai. Abba da Ali sun tafi gona. Sun yi aiki mai kyau tare. Abba zai tafi gona. So wannan shine darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.